san na fara yi ba. Tun na karanta soke taimun gidita, kullum ne shirina ya za a yi birge ta. Ba zan kama suna ba amma kin gane kanki, yau na gane cewa so shi ke sa makanta. Makanta ta ƙauna ke sa ruhi kuturta. Sako yau na zo na faɗa miki indiyan mata, ki buɗe kunne ki ji zan faɗi kin yi min rata. Kin san dai batun so halitta ce da babu irinta. Allah shi ya ɗora kadarar so ta ki ya gadarta, amma kin ka tuzarta da yan mata. Kin mance da shi so baya fitar karfi, kuma kin kauja sanya ni na ɗau hauka a sofa kamar tilas ne. Akan ji kamar ma in sake yin so kamar illa ne. Kullum zuciyata nazarin ta kai na ki soyayya ne. Kace kin ka dame da kan kuma yan mata. Baki tausayin matan da kin saka ni a halin ciwo. Bulayi nake yi shi duk kafafu suna yin yawo. Lallai ni fatilo darasin so na riga na ɗauka. So ya sani maye sirrin so na riga na farka. Lallai so guba ne ke ce kika sa da kunsa na ɗauka. Je can da hali na ki karshe na